Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Namijin zama kashi na 21. Nan Zack da Aisha suka kwashe rutawa mahaukacin dariya ta kasa ɓoyuwa. Dama sam Hajiya Baba ba ta ƙaunar mutuwa. Dan ta haɗe su ta fara sarrafa musu zagi. Sai ya taimun sarranta. Kana ta miƙe ta nufa ɗaki. Inda a nan ne ta ci karo da waya da kuma tarin kuɗi da izinin watsar a ƙasa. Samda za ta ba ta kansu ba saboda ta sha hankalin batan jikanta. Ta tsuguna ta ɗauki kuɗin da wayar. Ta juya tana mai nuna musu game da faɗin. Kan ga wasu makudan kuɗaɗe kuwa da wayar salula irin wadda sai fi jikana na gurin ɗan can ke riƙewa. Ko kuka yar? Zack ya amshi da faɗin. A'a, ina ganima ce da iskoki har ɗaki. Daga sama ta faɗo. Ina ga ta waɗanda suke cikin jirgin can da suka yi hatsari ne suka mace. Hajiya Babba ta amshi da faɗin. Ƙwarai kuwa. Allah ya bani arziki har ɗaki. Kaga irin wannan wayar ta 'yan zamani ce. Ga kuɗi masu yawa. Dala Amurka ce. Wannan na gane ta. Ta yi magana ta ina saboda ganin yawan kuɗin. Ta ci gaba da faɗin. Kaga ba daban wancan ɗan ba. Da tun na buɗe shagon ice a GRA kusa da gidan shi. Shi ne ya hana ni. Ina da kuɗi da yawa. Na yi wancan ɗan ya bani dama in buɗe shagon ice amma yaƙi. Ice kuma Hajiya Baba a cire Zack. Ya zarfin sai faman aikin dariya yake yi. Hajiya Baba ta zubo wa Zack ido. Mana, ice don kutumar ubanka. Ai sana'a ce tun na Allah yana da rai. Ni da shi muke yin sana'ar sai da ice. Mu je daji mu tsinto mu kawo. Zaza Izan sai ƙara kwashewa da dariya. Hajiya Baba ta naɗe ledar kuɗin bayan ta jefa gora a cikin ledar. Kana ta saka a cikin laletar da ke cikin zaninta. Ta mai da kulle sai fama murna take. Domin fa Hajiya akwai son abin duniya. Ita har yanzu kuɗi ba su zama bakinta ba. Uwarku don ubanku kuke wa dariya. Shegu yara masu kama da maza a zamanin Fir'auna. Muna godiya Hajaju. Ai girmanki ne. Ki mai da komai ba komai ba. A cewar Zack da ke ta aikin dariya har lokacin. Hajiya ta miƙe tsaye. Tana mai faɗin. Ka ci uwarka don ubanka kai da godiyar taka. Shege da idanu irin mitsi irin na zamanin farko. Da kai kamar bazawarin karuwa. Zack ya kuma kwashe da dariya. Haidarin kule hannu yana mai rashin game da faɗin. Godiya nake Hajjaji ikon Allah. Hajiya Babba bata bata kan shi ba. Dan gani take yana kokarin haukata ta ne. Dama ta san halin shi sarai. Shekeyin yaro ne na buga a jarida. Da mai da dubanta ga Nabila tana faɗin. Ta zo mu ce ciki diyar nan. Ki hakuri kin ji? Kai wannan diya dai akwai imani. A ce har yanzu baki daina jimamin mutuwar nan da aka yi ba. Za su yi amshi da faɗin. Ke dai bari Hajiya Babba. Amin mu zuciyar da fal da imani. Haɗi da madarar rauni. Hajiya Babba ta amshe ta. Tabbas. Duba ba ka ga yadda fuskar ta yi jajir. Kai ka ce a fuskar ta wannan hatsarin ya faru. Hajiya Babba ta faɗa. Tana mai tsira Nabila idanu. Wadda sai faman tsayar da hawaye take. Sai miƙa take. Ya zargama idanun shi akan nonuwanta da suke ta ƙara banƙarwa. Tsigar cikin shi sai faman tashi take. Cike kamar ya je da dumbule su. Zack sai amshi da faɗin. Ai momi na da faɗin zuciya ne mai cike da imani. A cewar Zack ya faɗa yana mai canji na kai. Hajiya Babba ta amshi da faɗin. Wayyo Nabila. Ta kalle Zack ta galla mashi harara. Har shi ɗin haushin shi sake ce. Da girman kuce da ke biya. Mai mulkar farar zuciya. Zack ya yi magana da Anta Nabila. Bayan ya kula da aikin hararar da take aika mashi. Nabila da Izan ne kawai suka fahimci inda zancen Zack ɗin ya nufa. Amma Hajiya Babba bata fahimci komai ba. A zaton ta shakiyancin da ya saba ne yake mata. Haka dai suka shiga cikin ɗakin da Nabila da Hajiya Babba. Ezra ya kalli Zack ya fara magana. Kai,
zan faci kutumar ubanka in kana haɗa iyalina da iskancinka. Zack sai dariya yana faɗin, da girman kujerar ka ɗawusu mai mulkin mallaka, sannan mijin mominsa kuma mahaifin mominsa, haka lalika mahaifiyar momi, sannu waliyin momi, shugaban iskan duniya mai ciki 7. Eza da kwashi da dariya, hadi da watsowar Zack wata uwar a shari'a. Zack shi ma ya ƙara kwashe da dariya. Eza da miki yana dariya ya kalli Zack gami da faɗin, ɗan iska. Ka je ka kira doctor zo ya samun drip, don na fara jin hannun nan ya fara min zoki. Zack sai miki ya da faɗin oke. Yana faɗar haka ya fice daga wajen. Eza kuma ya nufa cikin ɗakin. Ranar gaba ɗaya Nabila bata samu bacci ba. Zack na yin falo ya kwana. Ita kam kurin tsaba ta ba. Kafin safiya ta yi ta ƙara fita daga cikin hayacinta. Har ta yi wata rama ta ban mamaki. Ita dama wani irin banzan jiki ne da ita. Tashin hankali na awa 2 sai ya ramar da ita. Ba wani jiki ne da ita ba. Kawai kaya ne irin na alata ta ko'ina. Irin kayan da duwan ɗan namiji lafiyayye ya ganta to dole ne hankalin shi ya tashi. Kai ko mace ce ta kalle ta. Tabbas san Nabila mace ce ta buga a jarida. Mace ce wadda ta riga ta kama ƙasa. Tana da komai da ɗan namiji ke bukata a cikin mace. Washe gari da safe, Zack sai bar asibitin zuwa karfe 2. Hawa'u ita kuma ta shigo asibitin. Hannunta rike da manya-manyan basket masu ɗauke da manyan wamas. Abinci ta kawo masa har kusan kala 5. Hadi da farfesu nau'ika daban-daban har kala 3. Sannan da drinks shi ma kala 3. Dole Nabila ce ta bidin ɗin AZ amma ba daren ta yaso ba. Hawa'u na ankare da Nabila. Tunzuwan ta fuskanci tana da damuwa. Amma sai ta farta zuwa anjima ta ci ta. Gashi bata ga alamar waya da Alhaji Sadi ya bata ba. Dama Hawa'u ta san za a rina. Bayan Nabila ta gama bawa AZ abinci, Hawa'u ta yi dabara ta ja Nabila zuwa waje. Kawata, wani mai faru daga jiya zuwa na ga dukkin wani fiye. Hawa'u ta tambayi Nabila. Bayan sun fito wajen gun wata 'yar ƙaramar bishiya. Nabila dai ta ce da ita babu komai. Hawa'u ta zare ta tambaya. Ba dan Nabila ta so ba, sai dan ba ta yadda za ta yi ne. Yasa ta kwashe komai ta sanar da Hawa'u. Ba ta ɓoye mata da komai ba. Tab da can. Hawa'u ta faɗi. Tana mai jinjina girman al'amarin. Ita kanta jinta take kamar a mafarki. Ƙaddara. Hawa'u ta faɗa a bayyane. Sai kallon Nabila kawai take. Wallahi auren nan bai ɗauri ba. Tunda ba da amincewa ta aka yi auren nan ba yaudara ta yi. Kawai dan ya gani na aiki a ƙarƙashin su shine zai min haka. Nabila ta faɗa. Tana mai sharar ƙwallo da tara a cikin idanunta. Hawa'u ta kada baki game da faɗin. Wallahi ƙawata aure fa ya ɗauru. Sai dai kawai ki haƙuri amma ba dan rashin shaidu ba. Kuma kamar yadda kika ce, har kin ji komai a kunnuwanki. Sannan a masallacin Sultan Bello, masallacin da yake babban masallaci, ba zai taɓa yiwu a yaudare ki a ɗakin Allah ba. Wallahi aure ya ɗauru. Ke da kanki kin sani, tunda kina da zurfi a cikin ilimin addinin musulunci. Dan dai kawai tashin hankali ne ba zai taɓa bari ki fahimci hakan ba. Kawai ki haƙuri Anti Nabila, komai muƙaddari ne daga Allah. Ki duba ki ga mazajen da suka dinga zuwa neman auren ki amma kika ki ba su dama. Wannan fata a cikin zanen ƙaddara ki ce. Allah ya riga da ya ce AZ shine zai aure ki. Nabila ta ƙara fashewa da wani sabon kwanda na faɗin. Ai wallahi bai isa ba. Wallahi ban yarda da wannan auren ba. Musulunci bai ce a zalunce ni ba. Na raine shi da hannuna kuma aure shi. Ta me dalilin haka? Wallahi na fi ƙarfin auren shi. Ƙarya yake aure ni ban amince ba. Nabila ta faɗa. Tana mai fashewa da wani sabon kwan kamar ranta zai fita. Haka ta dinga sharar ƙwalla da gefen hijabinta. Hawa'u ta dinga bata haƙuri don ta kula samsam ba ta cikin hayacinta. Ta dinga rarrashinta. Ita kan dawowa hankalinta a tashe ki. Tabbas a wannan logon AZ da ya yi gaggawa kuma bai yi wa Nabila adalci ba. Shi dai kawai ya fi son zuciyar shi da kuma son ra'ayin shi. A wata siffar kuma Hawa'u ta ɗauki hakan da ƙaddara. Kuma duk wani bawa bai sai kaucewa tasa ƙaddara ba.
amma fa akwai babban wasa da ganganci a gaba, akwai kuma ƙalubale masu tarin yawa a gabansu. Wa'u ce kawai ta san me take kisa ma a ranta. Tabbas akwai babba kuma gagarumar matsala. Ranar ma haka Wa'u ta wuna a asibiti har dare. Kana Nabila ta rako ta waje. Nan ma hakuri ta shiga bata da ban baki. Akan ta yadda da kaddara, Wa'u ta yi wa Nabila kamar yadda ta wuni tana mata nasiha. Ita dai Nabila kawai shiru tana jinta. Amma tana da yaƙinin ko duniyar za ta haɗu, ba za ta taɓa yarda da auren Izzat a kanta ba. Yaudara kawai ta mai da auren nasu. Wa'u ta hau keken napep ta wuce, a zuciya tana mai jinjina lamari. Ita kanta abin ya bata tsoro. Nabila ta koma cikin asibiti tana mai zubar da ƙwalla. Tana mai ci gaba da share hawayen da ke zuba daga cikin idanunta. Gabaki ɗaya ta fita daga cikin hayashinta. Kawai neman dama take kawai ta gudu ta bar ƙasar. Ta je ta ga mamanta ko ta samu sassautin abin da take ci a cikin ranta. Bayan kwanaki 2, tana Hawwa'u ta koma Katsina. Gabaki ɗaya Nabila ta ƙi sakin jiki. Kullum sai aikin kuka kawai take. Ko cikakken bacci ma ba ta samu. Hajiya babba ta sha duk tausayi ne ke ɗawainiya da ita. Har yanzu nasiha take mata akan ta yi haƙuri ta cire komai a cikin ranta. Hankalin Izzat kam a tashe yake. Da ya kalle ta sai hankalin shi ya tashi ganin kukan da take yi ba kakkautawa. Kashatin yatsunsa na marinta da yi har yanzu bai baje a saman fuskarta ba. Sai ba ta haƙuri yake na mai ci gaba da lallaɓa ta. Hajiya na shiga toilet sai ya dawo kusa da ita da yake yanzu ta daina zama kusa da shi. San kullum tana lungu a rakuɓe. Ya yi ta ba ta haƙuri amma sam ta ƙi haƙura. Ko sauraron shi ma ba ji take ba. A kwana 2 Haji kan shigo kan ya matuƙar ramewa. Barin da ya mata kaɗai yake yin nadamar abin da ya aikata, amma samsam baya nadamar aurenta da yi. Ya san aurenta da yi ne yasa ta damuwar da take ciki. Shi kam idan ya kalle ta wani mugun daɗi yake ji. Ko abinci sai Hajiya ta yi man Nabila da ƙar sannan take ci. A zatin Alhaji Sunusi da Hajiya Rafiya suka zo hadi da Aunt Hafsat. Jirgi ɗaya suka biyo suka zo ganin jikin Izzat ɗin. Kallo ɗayan ta Hafsat ta wa Nabila ta tabbata tana cikin tanar damuwa mai tsanani. Haka Hajiya Rafiya ma kallo ɗaya ta mata ta fahimci tana cikin damuwa. Nan ko zuciyarta ta yi daɗi. Gashi ta fuskanci kwata-kwata Nabilan ba ta sakarwa Izzat fuska yanzu. Komai ta kanta take. Farin ciki 10 ne ya kashe Hajiya Rafi'a. Ita a garanta aikinta ne ya ci akan Nabila. Don komawar ta Katsina ta aika sunan Nabila kumbo kanta. Ta ce ya raba Nabila da Izzat ɗin. Amma asiri taima Izzat ɗin. To a karya shi. Nan boka ya ce da ita an gama. To a zaton Hajiya aikin ne ya ci akan Nabila. Da na Hajiya ta fita waje ta kira ‘yarta da ke Egypt. Tana so ta dawo amma uwar ta hana ta. Gaba ɗaya hankalin yarinyar na kan mijinta. Sai dai uwar ta ce ba za ta dawo ba har sai ta gama haɗo mata kayayyakinta kana ta yarda ta dawo. Hajiya Rafiya ta shaida wa Na'ima yadda ta ga Nabila ta koma ta bi ta lalace. Sannan ba ta wa Izzat magana. Farin ciki ne ya lullube Na'ima. Ta jinjina wa uwarta baki a bakin tsubu. Sun fi awa 1 suna waya da zallan makirci da kuma tugun da suke shiryawa. Na'ima ta shaida wa uwarta ta cewa kawai so take a gaya wa bokan ya sa Nabila ta bar ƙasar a yi mata kurciya, kuma kar ta sake ta waiwayi ƙasar, kar ma ta waiwayi ƙasar ta gaba ɗaya. Sannan ba ta son ta je ƙasarsu saboda Izzat ya san har gidansu zai iya zuwa ya taho da ita. Saboda haka tana son idan za a yi kurciyar inda ma ba ƙasarsu ba. Me yake ci na baka na zuba? Wannan aikin ma ai da sannan a hankali zan bi shi. Ke dai kawai ki bari in gama natsar da sabon shaguna in saita shi kamar yadda nake so. A cewar Hajiya Rafi'a da ta yi magana bayan ta ji abin da ‘yarta ta zaino mata. Ita ma ta jima tana son a yi wa Nabila wannan aikin. Sai dai ta fuskanci Nabila tana da matuƙar amfani a gare su. Don duk ƙarshen sati musamman idan za su yi mitin ita da ƙawayenta
to Nabilan ce ke aiki kan je kan karfe. Duk Saturday da Sunday a gidan Hajiya Rafi'a take wuni. Yauwa Hajiya Momi, Allah ya bar min ki. Ina son AZ. Ban san abin da zai sa, ba na son abin da zai sa na samu cikas da shi ko kuma ya rage min soyayyar da yake min. Hajiya Rafi'a ta ce da ita, kar ki damu in dai wannan ne. Kar ki manta, auren ma fa ba daren shi aka yi auren ba. Kusan rabin auren duk asiri ne. Rabi ne dai kawai na son ki. Amma kin ga kamar yadda muka yi wannan, to insha Allah shi ma duk zamu. Ke dai kawai ki ba komai a hannuna. Dan uban yaron nan har ma ya isa ya min taurin kai. Yaron har uban shi tsoron shi yake ji. Ni kaina da nake miki wannan magana tsoron shi nake ji. Komi na rayuwarki zai tafi kamar yadda kike so. Abin da nake so da ke kawai ki kwantar min da hankalinki. A cewar Hajiya Rafi'a kenan ta yi magana tana mai ci gaba da kwantarwa Na'ima da hankali. Sai da suka ƙara kwashe wata awa ɗaya kana suka sallama. Hajiya Rafi'a ta koma cikin asibitin. Da dare Hajiya Rafi'a ta nufi hotel. Nan a cewar ta ba za ta iya kwana asibiti ba. Alhaji Sunusi ya kai ta har hotel ɗin da take so. Kana ya dawo asibiti. Ya ce shi zai kwana tun da abin ya kama shi dole. Inda suka zo, Nabila ta koma kwana falo. AZ fa hankalin shi ya yi masifar tashi. Ya saba da ya motsa ya hango ta tana rakuɓe. Gashi yanzu ta koma falo. Da sai ya shiga tarin damuwa. Gabaki da Hafsat na ankare da su. Ta yanzu wansa a ranar, Anta Hafsat ta tambayi Nabila me yake damunta. Amma Anta Nabila ta ce ba komai. Hafsat ta yi tambayar duniya amma Nabila ta ce mata babu komai. Dole Hafsat ɗin ta yi shiru ta kyale ta. Amma ta san tabbas Nabila na cikin tarin damuwa. Kwanan sa Alhaji biyu shi da matar shi Hajiya Rafi'a sai koma garin Katsina. Suka bar Anta Hafsat wadda ta ɗauki hutu a wajen aikinta. Saboda ta zo ta taya Nabila aikin jinyar AZ. Dan ta san ta Hajiya babba ce ba abin da za ta iya tsinanawa. Ita kanta kaya ce, balle kuma ta yi jinyar wani. Wanka ne kawai Hajiya babba take iya taya AZ ɗin. Shi ma saboda raunin da yake hannun shi baya iya aiki da shi. Har yanzu saboda ba ƙaramin matsala ƙashin hannun nashi ya samu ba. Ɗauri aka yi mashi har kusan guda 3. Bayan kwanaki 2 da tafiyarsa Alhaji Sunusi, asibiti ya rage daga Nabila, Hajiya babba sai Anta Hafsat. Ba ƙaramin jin daɗin zuwan Anta Hafsat Nabilan ta ba, saboda rabin kulawa da AZ ɗin yake samu da ta dawo hannun Anta Hafsat. Shi kam AZ samsam bai ji daɗi ba. Shi fa bai ma ji daɗin zuwan Anta Hafsat ɗin ba, saboda yana da tabbacin da Anta Hafsat ɗin ba ta zo ba. Dole Nabila ce za ta ci gaba da kula da shi. Iyakacin Nabila da shi yanzu shine sannan ma ta ganin ido ce. Sai abin da ba za a rasa ba, ta miƙo min wancan. Idan dare yayi, da wuri take zuwa falo ta kwanta. In gari ya waye ko karfe 12. In gari ya waye kuwa sai ta kai karfe 12 bata shigo ɗakin ba. Kasancewar ba da wuri suke buɗe ɗakin ba sai karfe 10 sannan suke tashi. Misalin karfe 1:30 na dare, kamar a mafarki ta ji ana shafa mata labbanta. Firge ta tashi daga nauyin baccin da ya ɗauke ta. Tsugunna ta ganshi tana kwance a saman tirisita. Bude idan ta ƙara hitar a kan shi. Yana sanye da wasu ash color ɗin kayan bacci waɗanda suka amshe jikin shi. Nabila ta garla mashi wata iriyar harara. Har yanzu tana da cikin shi. Ɗan iska shugaban yan iska. Mazinata shugaban mazinata. Ta faɗa tana abin shi da wani kallo mai cike da tarin tsana. Ta janyo hijabinta ta ƙarfafa cikinta da shi. Dama sanye take da rigar bacci peach color mai fulawa a cikinta. Tana kuma sanye da hula ita ma red. Ta lullube kafatan jikinta da hijabi. Dama ko ana sanyi ko zafi to ba ta kwantawa ba tare da ta lullube cikinta rufa. Kuma da hijabin take wuni. Haka take rufe ko ina na cikinta da shi, musamman idan za ta yi bacci. Sannan ba ta saka kaya masu kama mata jiki. Da yadda ɗin ba ma abociyar fitar da tsiraicin jikinta bace. Murmushi AZ ɗin yayi. Shin ya ta jero mishi waɗannan kalaman.
Shi burge shi ma kalaman su kai. Ko kaɗan bai jawo shin kalamanta ba. Sai ya zuba mata jajayen idanun shi masu cika da jaraba. Da alamu yana buƙatar mace, macen ma ita kawai. Daurewa kawai yake yi, amma Allah shi kaɗai ya san me yake ji a cikin zuciyar shi. Duk ni kaɗai momi, ni ne shugaban mazinatar. Kin dinga take ga ina ci a gabanki. Ke fa matata ce momi. Ya yi magana mai kallon ƙwayar idanunta, masu azabar kyawu. Cike suke da bacci idanun nata, haɗi da tarin damuwa. Harara ta galla mishi. Ko ƙaunar ganin shi ba ta yi, balle kuma ta ji kalamansa marasa tsarki. Kwata-kwata baya burge ta a halin yanzu. Da ta ba ta tsane shi, tsana mai tsanani. Mummina, nawa nake so ki na sha ki bani, dan Allah. Sha'awar ki nake yi. Ya zire maka yana mai lamshar da idanun shi. Ya kai hannu zai taɓa ta buge su da sauri. Ya zira nonon nata idanu kamar wani tsohon maye. Ya ta kai ka ta ɓoye su, amma yana iya hanko su. Ya ƙara kai hannu zai taɓa ki nan ta ƙara buge hannun shi da sauri. Dan Allah ka bari. To ni ke bari ko kisan ɗinki in yi mana. In sha bakin ki kin ji momina. In kashe kwaɗayi na a kanki. Jin magana ta yi ƙarfi ne yasa Nabila cikin hadari ta ce da shi. Jama'a na ji ba. Dan Allah ka rufa min asiri kar ka zubar min da ɗan sauran mutuncin da ya rage a idanun danginka. Ta ƙara shi, ƙwalla na zubawa daga cikin idanunta. Dan da yake magana da ƙarfi ko a shi kam ko a cikin shi. Saboda cikin ɗaki za su ji. Farmishi Izzat ɗin yayi. Dan ya gano lagwanta. Na haka ya ƙara daga murya shi ko a cikin shi. Mumina, ki bani nono na sha. Kafin ya ƙara shi magana ta yi hanzarin rufe mishi baki. Ta sako daga saman kujerar da take cikin tsananin tsoro da firgici. Ta san wani ya ji, musamman Hajiya Babba ko Aunt Hafsat. Bata san da wani idanu za su kalle ta ba. Musamman ma Aunt Hafsat da Nabila ɗin ke ankare da ita. Ta saka musu ido sosai ita da Izzat ɗin. Gani ma Nabilan take yi kamar Aunt Hafsat ta fara fahimtar wasu abubuwa a ɓangaren Izzat ɗin. Nan kam ita dai a ɓangaren ta ba kafar da za ta fahimci wani abu. Ka yi haƙuri ka koma ɗaki. Dan Allah kar wani ya je ka taimake ni. Nabila ta faɗa. Ƙwalla na zuwa daga cikin idanunta. Tana mai ci gaba da kallon ƙofar da ake fitowa kamar wata munafuka. Wannan abin da Izzat ɗin ya mata ne. Ta yi ta ƙara tsane shi yanzu. Ina ruwana dan wani ya ji. Ai ke ɗin matata ce. Ni wallahi san ki nake dan Allah momina. Izzat ya faɗa yana mai kallon fuskar ta take cike da tarin tsoro. Da ya faɗi kalmar ƙarshe ya sa ta hanzar ɗaukuwa ta kalli fuskar shi. Nan take ta tuna da ranar da ya fara cewa yana santa. Wato ranar da aka harbe shi a hannu. Sidar da kanta ta yi ƙas. Tana ci gaba da zubar da hawaye. Tsigar cinye ta kaf ta tashi. Duk duniya ban taɓa son wata aba halitta ba kamar ke momi. Zai sake faɗa. Yayin da wani shauƙi yake kama shi. Ce yake kamar ya fisgo ta. A wannan karan sai dai ta ji kalaman, sai da ta ji kalmar ta da ke ta sosai. Ta dago ta sake kallon shi, tana mai sauke kanta ƙas, tana mai ci gaba da kallon ƙasa. In yana mata maganar soyayya, sai da dinga kallon shi kamar lokacin da yana da shekara 10. Gabaki ɗaya bata mai da shi namiji ba a rayuwarta. Ina son ki momi, don Allah ki amince da ni. Ba ni na sawa kai na son ki ba, Ubangiji ne ya sa min. Allah kaɗai ya san dalilin da ya sanya son ki a cikin zuciyata. Ko baki tausaya min ba, ai ya kamata ki, ko ba kya tausayi na dan san da nake miki, ai ya kamata ki a ce kin tausaya min dan girman wanda ya sa min son ki a cikin zuciyata, wato Ubangiji. Ya ƙara shi maganar kamar zai zubo da hawaye. Bai san me yasa ba. Da ya ce yana son ta sai ya ji kamar ya fashe da kuka. Santa ne kaɗai ki narkar mishi da duk wasu jijiyoyin da ke cikin shi ya zama rago kamar ba soja ba. Kaɗan ya rage, kaɗan yake jira ya fashe mata da kuka. Ba tare da ta kalle shi ba. A wannan karan sai dai kalaman nashi sun ratsa mata ciki. Kafkamar soyayya in zai mata sai ta ji ta over. Tun daga tafin kafarta har zuwa tsakiyar kanta. Naji, tashi ka koma ɗaki. Kar wani zai ga ma aka ja min abin magana. Sai a ce wani abu muke. Nabilan ta faɗa cikin koza da ganin shi. Ta jama'a ma sauraro.
sai a yi haƙuri mu dakata a nan duba da halin lokaci. A tara shiri na gaba don jin yadda za ta kai a cikin labarin da muke kawo muku mai suna namijin zuma. Wannan ne Abubakar Sadiq nake kawo muku shi wannan channel tamu da ke cewa idan wannan ne farkon zuwa a wannan channel tamu sai ku danna mana subscribe sannan ku ta mana alamar ƙarar sanarwa. Domin ya dinga sadda ku da zamu ɗora sabon shiri. Kana ku ta mana alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share na wannan bidiyon ga abokanan ku da ke wasu da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ko rafi ko ba kuma section kamar da duk labi da muke kawo muku. A huta lafiya.